yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment da kuma subscribe. To shikenan. Ba da alfazuwar, to ga annan ƙarasowa. Salamu alaikum. Ayuba Komadi. Aminu alaikum salam, wannan alfazuwar. Na ga sai a kake kamar wanda kuka yakin Badar. Ai tabu kama da shanta. Ayuba Komadi. Ina jin ka alfazuwar. Ki abokin cin mushe ba koyi mai. Kware ma kuwa, fito mai ake da ita. Ki inda ya ga dama. To ba komai ne yasa na zo gidan ba ne sallama da kai ranka ta gab ka fito. Ina so ne in san yanda ake yin makeup, in koyi makeup. Kana so dai ka san yanda za a yi a maida yaro tsoho. Kana so ka samu yanda ake maida yarinya tsohuwa. Kana so ka san yanda ake cire kan mutum, a cire kunne, a cire kwakulelan ido, a cire hanci. Kana so a kaga yadda ake nuna yadda ake tsara a gefen wuya ko ba ka bari ba ne ta zuba ko ba ka bari ba to ai burin fuskar bera ka zo inda za a share maka kukanka ai idan kana buƙatar ka koyi makeup a cikin sauki kawai kana shiga cikin YouTube da zarar ka shiga ka rubuta Kannywood makeup kana shiga za a ga shirye-shirye kala-kala tun daga farkon shirye-shirye za a ga yadda ake nuna abubuwa kala-kala yadda ake cire kafa yadda ake cire dan yatsa yadda ake aman jini kai yadda ake haɗa ciki za a gani nawa ake biya ai kyauta ne kawai abinda za ka biya su kawai da shi kawai idan ka shiga ka danna musu subscribe bayan nan ka danna musu alamar ƙararrawa ka gane ai to abinda nake so kenan kawai idan ka shiga kai musu kawai abinda nake so ka musu kenan ka gane ai kuma zan samu ingantacce kuma a nan gurin kuma a ce kyauta kuma in samu ingantacce ai ingantacce abubuwa kala-kala ma duk za ka gani a cikin Kannywood makeup za ka shiga duk za ka samu wani abubuwan da ka faɗa min kawai abinda za ka biya shi da shi kawai idan ka shiga kaɗa wasu ƙararrawa abinda nake so kawai da kai yawwa ka danna subscribing fa yawwa ka ga yadda ake cire kai ka ga yadda ake cire baki yawwa ai biyan ne yanzu na ji jikina ya sanyi da ba ga yau Ku yi subscribe wannan account din domin ganin irin waɗannan sababbin. Salamu alaikum, sunana Rahama Sadau. Ku yi subscribing, sannan ka manta ku yi liking, ku yi comment